rashin mutunci. Wallahi raina fansa akan wallahi baka isa ba. Tausa da kan fada. Ka san me wannan yaron ya dinga Ban kome maka kome ma ka masa irin wannan dukan. Ka samu jaki ne ko ka samu akuya ne? Ina tare fa da ƴan mata yaran nan wai ina tare da yara manyan yara wai zo yana ce min wani wai yayi dahe. Ƴan mata sun tuba uban su. Wallahi raina fansa ka duk wanda zai zo din kare ne ga mu wannan magana wallahi. A waka da kai? Da ka tawala. Wa ko wannan bankaron na sata ce. A kamar ya barayi ni ba barawo bane. Ka ji Dauda kai barawo ne. Baka kyauta ba kai ma wallahi. Malam ka gane? Ba fusata muka ba. Ganin ta muka a dan bakin wannan kofar gida ta muke yawa akai. Sai mu tara muku mutane za muku dukun tsayan za cikin wannan wallahi. Kaga dauki abaka bawan Allah. Dauki. A ce yanda na ɗauki so na ɗaurawa wannan gayan tun haɗuwar farko ashe ba yaudari ne ban sani. Ki hakuri ki daina kuka. Baba be! Bugun dariya kake ba. Kamar ya ina baka dariya sai ka ce wani buri. Kamar ya dariya wallahi kake ba. Dan gwamna. Shikenan. Kuma manyan baki wanda suka halarci wannan haɗaɗɗen ƙawataccen fende na gimbiya rudayya wato kuma amaryar ɗan gwamna muna muku barka da zuwa ya hali yankan dala muku babban tafi da Allah. Gwamna muna ma barka da halartar wannan taro kai ne babban bakon mu kai kadai muke jira kuma Allah ya kawo ka ya hali welcome. Ɗan gwamna Ado Isa wanda dala masa babban tafi. Babban mawakin mu na Najeriya da Afirka baki daya muna ma barka da zuwa wajen wannan gagarumin biki na Ebanda. Ni da mai kiɗa na zo Isa mu je zuwa na Gombe. Sama. To saboda kai dan gwamna liƙan dala kawai yake dan gwamna